Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Tofa labarai da dumadumin sa daga cikin garin Abuja. Masu rauni barkanmu da warhaka, barkanmu da saba kasancewa da ku a cikin labarin namu dai na yanzu. A jiya dai a cikin garin Abuja an kama wani babban dan kidnapping wanda ake zargin sa da ya kama mutane ba adadi, ya ku azabtar da mutane da dama. To a jiya kuwa ya shigo cikin kasar Abuja ya kama mutane guda 4 har akan hanyarsa tafi da su ya fitar da su daga cikin garin Abuja. Allah ya riga yi dai asirinsa zai toni. A jiya karfe 4 na yamma aka yi ramda wannan bawan Allah. To masu dai sai ku gyara zama domin jiwo kunnuwanku wannan labarai da za mu sa muku a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai muna fatan idan wannan ne shigarka a cikin channel din tamu mai dimbin albarka, da muna fatan dai zaka ƙara gyara zama sannan zaka ƙara zuba ido domin ka ji wannan abubuwa da zamu kawo maka a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Da idan wannan ne farkon ka shigarka a cikin channel din tamu mai dimbin albarka, zaka daure ka dangula alamar subscribing kamar haka, sai ka dangula mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun rahotannin labaran namu da kai tsaye da zaran mun dora. Ga cikakken rahoton sai ka ji abin da ke faruwa. Ga cikakken rahoton. Wannan shine cina zafi Philip, kasaitaccen dan iskar mai garkuwa da mutane wanda aka ci nasarar kamawa a Abuja jiya. Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da wannan mutumin ya sace kuma ya azabtar. Jiya nan a peji na mutane biyu suke magana da cewa an sace musu yan uwansu. Kun gani ce na farko my sister was kid, na biyu kuma my brother was kid. To ga da labarin ya kasance labarin ya zo wa yan sanda da zafi da cewa an sace wasu mutane a Abuja kuma an nufi hanyar Kaduna su a wata mota mai lamba kaza. Dan take yan sanda suka waya suka sa a tare hanya inda aka ga mota kaza a tsaye da kun ga motar da lambar an tare ta. To su ne a cikin mota akwai Cinaza, Cidibiyar da wanda aka sace, sai kuma ya ce ugansu mai suna Awwa. To bacin an yi harbe su uku sai suka tsira, sai aka kama shi sannan aka ci nasarar kwato wannan mutumin da suka sace. Sannan a cikin abubuwan da aka kwato akwai bindigogi da kuma sauran makamai. Yanzu labarin da ke tsakanin Suma Fan Federal Airport Authority na Najeriya na shirin barin Abuja su koma Lagos da headquarter din su. Dalilin su na mai da shi Lagos shine wai da asalin headquarter din tana cikin Lagos. Da hadisi da ke zo a 2020 sai da shi Abuja. To shine shi Festus Keyamo ya dauke shi zai mai da shi Lagos. Babban matsalar shine ko da sun koma Lagos din akwai aikin da za su yi dole sai sun zo Abuja za su yi. Dole sai wannan management din ta biya su wani alawa. To ba Bola Ahmed Tinubu ga duk wani mai bukami a Najeriya mu fa har yanzu ta kai matsayin da ba ma wai magana muke ma ta fa amana aiki ba, so muke kai a fara kawo mana karshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Don matsalar rashin tsaron nan tana mayar da yankin mu baya sosai. Sannan bugu da kali mu a cikin kasar mu hankalin mu ba kwance ke ba. A lokacin ba har ma ban yi shiru ba kan matsalar rashin tsaro, kuma a wannan karin ma ba za mu yi shiru ba sai inda karfin mu ya kare. Allah ya samu dace.